lafiya? Hanne, Umar ne yake farautar rayuwata. Umar ne yake so ya kashe ni, ya cinye min dukiya. Don Allah madam karki saurin zargin haka a ranki. Na san zai iya cin amanarki, amma fa ba zai iya kashe ki ba. Wallahi Hanne, jiya Umar ya turo a kashe ni. Kin san da ina son Umar, kuma ba zan masa sharri ba. Amma fa ko gaskiya idan dai har yayi haka, ya zama cikakken butulu, saboda baki cancanci ya miki haka ba madam. Hanne, ina so in kashe Umar kafin ya kashe ni. Madam Rafari ki saya ni. Gaskiya abu ne mai wuya a wurina. Ba zan iya ba. Hanne, ina so ki taimake ni. Dan Allah Hanne karki bitince mu. Ki bani haɗin kai. Da ƙyar na samu na lallama Hanne har ta yadda ta amince za ta taimake ni. Muka zauna muka yi ta tunanin ta hanyar da za mu bi mu biyo wa al'amarin. Sai muka yi tunanin mu nemo wannan maganin mu zuba masa a abinci ya ci ya mutu. Wani diamond da mijinki ya saya ya aje a cikin gidanki dan shi ya kai ni gidanku shi naje sata ran nan shi kadai nake so ki bani. Diamond kuma? Ta ya aka yi ka san akwai diamond a gidanmu amma ni ban sani ba. Lalle akwai wannan diamond nan a cikin gidansa saboda ni hantsi ne sanan ni zafin rana ne duk inda kwaya take koda ta gero ce sai na nemo ta na gasa ta. Bai kamata ki mamakin da na faɗa miki cewa akwai diamond a gidanki ki ce ki mamaki ba. Mijin naki ya kamata ki mamaki akan yadda ya sai diamond har ya boye miki ba tare da kin sani ba. Kaga ashe dama tun can akwai halamacin amana. Tunda duk dukiyoyi na shi yake juyawa yake sa jari da shi. Amma Allah yadda dan san duk hanyar da zan bi in nemo wannan diamond din a gidanmu in kawo maka. Okay. Ina jiran kiranki sai na ji ki. je kantin dan jama'a ta ce ta kantin dan jama'a ka tabbatar can ce ta tafi ta to shikenan nagode ko dani ko rashi na sukuni wanda yayi kujire ba. Sadiya me yasa kika shigo ki jiya kuma bayan kin san zan neme ki? Ina sanar na kashe waya saboda bana son mu haɗu da kai. To amma kin san halin da na shiga kuwa da kika shigo ki? Irin wannan halin da ka shiga ni ma shi na shiga amma dole a haka za mu yi haƙuri mu runguma kaddara. Sadiya ji mana yake wata irin magana haka. Sadiya ba fa wasa da su fa. Kin san fa so ma haɗin rai ne fa. Ko kaɗan ba wasa a cikin magana. To kuna miki wani laifi ne? A'a, baka min laifin komai ba. Kaddara ce ta raba mu sai an jima.
Sadiya, da yake neman ki wasa da hankali na ne. Wannan wace irin kaddara ce za ta zo ta raba ni da ke? Bayan kuma muna son junanmu. Sannan babu wanda ya yi wani laifi tsakanina da ke. Eh haka ne. Amma mun rabu. Rana zafi nuwa ta yi kuna. Kai ma duba lawuta kyau, kaga yarinya kyakkyawa mai kyalle mai walwali mai sheki. Kai dai kullum baka rabu da zolaya, abu daya ce wancan ce wannan tunda kai halinka ne. Kyakkyawa ce ke me abun zolaya, ma duba la? Ke bari ki ji in gaya miki fa, ba ma mai ido ba, ko makaho in ya shafa fuskar ki ya san ke kyakkyawa ce. Allahu akbar. Karbi ni dai. Ni ba zan tsaya ina sauraron irin wannan abubuwan naka ba, ka ci gaba. Bari ki ji in gaya miki. Ko matar gidan nan ba ta kai ki kyawu ba. Dan Allah saboda gaske kake abin da kake Kwarai kuwa. Da za ki dinka shiga irin ta matar gidan nan, wallahi da yalla bai sai ya kara da ke. Madubala, kin san me ya boye kyawun ki? A'a, sai ka faɗa. Rashin wanka da kwalliya kuma wallahi da za ki gwada wallahi sai kin ce na gaya miki. Ni kuma na ma alƙawari sabo. In dai na zama matar gidan nan, ni ce nan nake gaya maka hanne. Wallahi sai na sa yallaɓai ya baka babban aiki a wurin aikinsu, kai ma ka wuni kana fafatawa. Ni nake gaya maka sabo. Ba daidai ba? Ha. To ni kuma na ɗau alƙawari sai burinki ya cika a wannan matakalar da muka yi. Allah? Wallahi. Hanna ce fa! Ka ga mai kyau kyakkyawa, Allah kiyaye ki. Madubala wuta kyau. Madubala. Sarki ya ni, hanne? Na ce baki ji ba mana. Ina son za mu yi wata magana da ni da ke. Na ga kina shigo Sabo. Wai kin san waye Sabo? To zan gaya miki kaɗan daga cikin halayyoyi irin na Sabo. Sabo ɓungurmin bijimin ɓarawo ne. Ɓarawo? Ƙwarai kuwa. Sabo masu ɗan hali. Ina ji. Abu na biyu, Sabo a ƙauyensu. Kaf ƙauyensu babu wanda bai san sana'a cikin gidansu ba. Ba su da wata sana'a sama da maita da lashe-lashen 'ya'yan mutane da al'ummarsu. Maye, to kai idan maye ne, ya ma aka kasan maye ne, bai taba kama kowa a gidan nan ba, bai taba cin kowa a unguwan nan ba, me yasa zaka masa shari? Ni ba na son irin wannan. Ta ya Sabo zai ci wani a cikin gidan nan, tunda ya san kaf gidan nan babu wanda ya san waye shi sama da ni. Kaunar ki da zai sa nake, shi yasa nake bibiyar rayuwar Sabo na sannan miki da sanin ko shi waye shi. A duk lokacin da kika tsaya da Sabo, ki kula da yanayin Sabo, za ki ga la haulu wala quwwata illa la ilaha illa haka ne, wallahi haka ne. Dazu na ji na kai masa abinci haka yake. Ashe haka abin yake. Gara da Allah ya sa ni ka gaya min. Wai kin san abin da Sabo yi daga ƙauyen su ya gudu ya dawo cikin garin nan? A'a. Yarinya karama mai karancin shekaru ya lalata musu ya fito ya to garin nan. To don haka ni kuma kaunar ki da yasa nake yi a raina. Gaya min. Yarinya yar karama mai karancin shekaru Sabo ya lalata a garin su. Sabo an yi asara. Sabo
ai kasa inda zan zayyane miki sai rana ta waɗi ban gama zayyana miki abubuwan sabo ba. Na kaɗa miki kalilan daga cikin abubuwan da nake so. Gara ni yanzu da Allah ya sa ka gaya mun. Ba ni ba maye, ba ni ba barawa, ni ma ya kama ni ya sukurkuce ni a tukunya ya cinye. Ni gara da ka gaya mun fa shikenan. Bara ki ji abin karshe da nake so na gaya miki. Abin da nake so da ke hannu. Magana nan ina so ta zama daga ni sai ke zamto sirri tsakanina da ke saboda abubuwan gaba ma duk da zai faru zan same ki na sanar da ki. Haba ta nimu. Ya za ka mai da ni kamar wata yarinya? Haba. Daga ni sai kai, ni ba ni da matsala gara da ka gaya mun ashe su Sabo masu dan hali ne. Ni ba maye ba ni ba barawo. Ba abin da idame ni. Kwantar da hankalinka. Magana. Dubala. Wata kyau. Hannace fa. Hannace. Sarki ta waje da. Assalamu alaikum. Ramla, na zo ne mu ɗanyi wata magana. To, ina jinki. Na zauna ne wani dogon tunani. Sai na ga ya dace ki aure Umar. Dan Allah ki daina wannan zaulaya. Ba zaulaya nake ba Ramla. Wallahi da gaske nake miki wannan magana. Kin ga kenan yanzu yana dawowa. Gani gaki, sai mu zauna mai magana. Sam kada ki kuskura ki fara wannan. A da na so yayi Umar, kamar raina zai fita. Amma yanzu ni ba zan iya auren shi ba. To saboda me? Wannan sirrin zuciya. Yayi Umar ba. Ai dole ki ba kanki dariya. Menene kuma haka? Ina so zan shiga wasan Hausa ne. Shine nake kwatanta yadda zan yi ko da zan iya. Wasan Hausa? To ke ko waye zai saki a wasan Hausa? Akwai Aminu Shera, kisan dan uwan babar mu ne. Sannan kuma Ali Bumzak. A da yana shan kofa a gidanmu. Shi kuma Sadiq Mafiya da a soran gidanmu yake kwana. Shi kuma Falalu yana raka babanmu kasuwa. Sai kuma waye ce? Wanda waye? An ce yana suna, amma dai na ce gaskiya ba zan so yanzu bai bani lokaci. To ke in ban da shiri da take ga abin da yake gabanmu, amma kina ɗauko wani abu daban? Su ne ke in faɗa miki dama akwai diamond a cikin gidan nan. Diamond madan? Ƙwarai kuwa. Yanzu ma abin da nake so da ke. Ina so ki zo mu je. Ki biyo ni mu je mu duba.
Malam naga yaron nan ya samu abubuwa da dama. Ya mallaki kadarori da yawa a rayuwarsa. Kuma sana'arsa har yanzu ci gaba yake samu. Bare kuwa. Lokacin samun ne ai ya faɗo. Da zarar lokacin ya kauce, to yaron zai fara cikin mummunan matsala, zai rasa komai a rayuwarsa. Mumini fa ban gane ba. Baki gane ba? Abin da nake nufi. Nan ba ta jimawa ba. Baƙar ƙaddara za ta faɗa wa shi wannan yaron. Zai rasa komai a rayuwarsa. Ta da ko da kin aure shi ma zai yi asarar ki ne ta wajen rasa rayuwarki. Shi ne abin da aka lullube ai. Ko kun fasa a fito muku da magana karara, mu kuma muka rufe. Mutuwar dai kenan abin da ake nufi, rasa rayuwarta kenan za ta. Wannan shi ne dalilin da yasa na ce maka dole za mu rabu da juna. Amma Sadiya kin bani mamaki. Me yasa kuke da maganganun bokaye? Maganar sa a bayyana ce. Saboda momi ta ga mu cewa aikinsa kamar yankan wuka ne, duk abin da ya faɗa kuma sai ya tabbata. Ni ma malami na ya ce min akwai alkhairi a tsakanina da ke, saboda idan na aure ki zan zama mai kuɗi hamshaki kuma komai na al'amura na za su tafi daidai. Dan Allah da gaske kake yi? Yi mana, to ni ma inda ina da bukan aida abin da zai ga miki ne sai yanzu in ga miki. Ko? Wannan maganganun nasu fa duk shaci faɗi ne fa. Bari ki jinga miki Sadiya. Kaddara ta alkhairi ko ta sharri akan mutum duk daga Allah ne. Babu dalilin da wani zai zo ya zauna ya ringa dukan kasa yana gaya muku ƙarya da gaskiya kuna yadda. Wannan ba daidai bane ba. Duk abin da ya same ki na alkhairi daga Allah ne. Sabanin hakan shi ma daga Allah ne. Saboda ku daina da irin wannan maganganun gaskiya. To naji. Yanzu shikenan kana saka gaya min duk abin da bokan ya faɗa ƙarya ne? To ai shi kansa yadda da bokan ma bata ne babba. Shikenan. Zan gaya wa mami kuma zan tsaya akan magana insha Allah. Alhamdulillah wannan shine cikar imanin mutum a koda yaushe ya san cewa Allah yana kusa da shi. To san ba zai yiwu ba. Kin ji na gaya miki. Ke kenan kwaya ɗayar da na haifa? Sannan ki ce to ba zai yiwu ba. Ban taba karyata maganar malam ba saboda bai taba gaya min ban gani ba. Da haka ni na gasganta maganarsa kuma duk abin da ya faɗa ne gaskiya ne a gurina. Momi, Sale ya min cikakken bayani ta yadda ya wayar min da kaina. Na fahimci zuwa gurin boka ma haramun ne. Lallai. Ni kika kalla ke gaya ma wannan maganar? Ki haƙuri Momi, ba na faɗa miki wannan maganar bane da wata manufa. A'a, wannan magana ce ta Ubangijinmu da ni da ke zuwa gurin boka haramun ne. Gaskiya ne. To barki ji in gaya miki sai na ci mutuncinki. Sai na ya gari ga wuyarki. Yaushe har idan ki ya buɗe har kika isa ki kalle da kina gaya mu wannan maganganun. Da Allah Momi ki haƙuri. Ba na faɗa miki wannan maganar bane da in miki rashin kunya. Ko ɗaya. Kawai dai na gasgasta maganar Sale ne saboda ya ce Allah baya so. Kin gasganta maganar Sale ko? Amma bata gasganta na uwarki ba. To bari ki ji in gaya miki. Tun da kika ɗauki maganar Sale akan nawa, ki je ki bi shi. Amma duk abin da ya biyo baya, kallo ne nawa. Ba ruwana a ciki.
Ya dai lafiya da kuka tsaya haka anan? Abokina. Na'am. Kun zo min tara an kwashe komai na cikin shagon nan ba komai a ciki. To garin ya? Wallahi aka je muka fito daga shagon. Abokina gaskiya ina tausaya ma akan abin da ya faru. Kuma ina maka jaji. Allah ya kiyaye gaba. Amin, nagode. Ka san kowa da irin kaddarar da Allah yake dora masa. Wannan ba wani abu ne ba, sai dai mu ci gaba da addu'a kawai. To amma ka san dole ne a yi bincike akan wannan abu. Saboda duk inda ka ji irin wannan ya faru, to akwai sa bakin na kusa da kai. Bincike kamar ya. Da kake cewa a bincikewa zaka bincika. Kuma yanzu ka san halin mutane yanzu duk wanda ka bincika cewa zai kana zargin sa. To ka gani ba zaka bincika. Dan haka ga ba wani ba. Sale gaba ɗaya rago shagunan ka duka sun kone. Inna lillahi wa inna ilaihi garin ya wallahi mu san dalili ba ko muna zo ne muka ga shaguna sun kama da wuta an yi a kashi wuta ta ki mutuwa sai da komai na ciki ya kone sannan wutan ta inna lillahi wa inna Sale ba kuka za ka yi addu'a za ka yi Sale ka dina kuka Sale ba aiho inna ilaihi wannan wace irin masifa ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ba ku kashe wutar ba ba yadda rami mun ya kokarin mu amma abin ya kiyuwa Sale ka daina kuka addu'a za ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un addu'a za ka Allah zai bayar ma don da suka fi shi in Allah ya yarda inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wannan wace irin masifa ce kai hakuri Sale inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kenan maganar boka ta tabbata gaskiya kenan. Maganar boka ba ta tabbata gaskiya ba Sadiya. Ta tabbata mana. Gashi dukkan abubuwan da ya faɗa sun fara faruwa. Babu wani abu da zai samu bawa a rayuwarsa face rubutaccen al'amari ne daga wurin Ubangiji. Wa mata sha'una illa ay sha Allahu rabbal alamin. Haka Allah ya faɗa. Kuma ina so ki sani Sadiya. Allah ya jarabce ni domin ya kunkushi imani na ya ga ya zan yi. Kuma babu shakka. Zan yi haƙuri zan yi imani da abin da ya jarce ni da shi. Amma gaskiya Sale kana da ƙarfin hali. To ni ina son ka bani lokaci zan ɗan yi tunani. Lokaci kuma Sadiya na me? Akan makomata da ni da kai saboda a gaskiya na fara jin tsoro. To shikenan na baki. Sadiya. Ko ya ko dani ko rashi na sukuni. Ina so ki sani tun mutumin da ya sa Allah a ransa Allah ba zai taɓa bashi kunya ba. Shi kisa ko dama ba zai zama fansa ba ko akwai sanadi riba bin wasa ba. Rana zafi nuwa ta yi kuna yanzu ke me kika yanki? Mami na yadda da maganar ki. Ba zan iya ci gaba da rayuwa da Sale ba. A gaskiya na tsorata. Bala, kai kyakkyawa ce wallahi. Ka san me yasa nake jin daɗi? Kai a koda yaushe kana koda ni kana mun abin da nake so. Shi yasa kaga tamu ta zo ɗaya da kai. Billahi lazi sai wani shekin kiki. Bari ki ji in gaya miki. Idan ina ganin yallaɓai yana sata kallon ki.
Sabo, Allah daga sai kake. Na rantse. Ka so wani abu? Akan wannan kokarin da kake mun. Ni kuma zan gaya maka wani abu da Tanimu ya gaya min shekaran jiya. Tanimu? Wani abu ya faɗa? Shekaran jiya ya tare ni ya gaya min wani abu akan ka gulman ka amma sai ga ni gashi. Yana kaka idan na faɗa zan tabbatar da gaskiya ne ko kuma ba gaskiya ba. Yana ciki. Yanzu ya shiga. Tanimu! Tanimu! Yana ciki. Tanimu! Muna wannan. Shi yanzu. Batubala. Ni ya isa. Yi min shiru. Danan. Danan nace ka danan. Danan. Ya kawo ta magana. Me ka gaya min akan Sabu shekaran jiya? Me na gaya miki akan Sabu shiga harkarsa nake ina ruwana da annamimi ne. Kai munafiki ne. Baka san me ka gaya min akan shi ba? Ka ce min Sabu barawo ne a garin su sata yake yi aka koro shi kuma ka ce min duk dangin su mayu ne. Billahi la ilaha illa huwa ba zai kanta ba. Haka ya faɗa. Kai shi. Wallahi Sabu bai raba da kai sai yan sanda Sabo har cewa wai karamar yarinya kama ka da. Allah na. Duk ba kai dakata. Me haka? Yawa! Dakata Sabo me haka duk kuna ta cika mutane gida da surutu kun mai da mutane gida sai ka ce kasuwa. Mene? Hajiya. Na'am. Tanimu munafiki ne shine munafikin gidan nan. To me yayi? Duk kullakullan da ake shine ce mun yake wai Sabu barawo ne sata yayi a garin su aka koro shi sannan kuma wai duk gidansu duk dangin su mayu ne kuma wai an kama shi da ya kankanuwar yarinya. Subhanallahi. Kai Tanimu faɗa mana gaskiya. Ka faɗa ko baka faɗa ba? ranke daɗe kwata-kwata ni ban yi wannan magana ba ni ban ma san wannan maganar ba. Dakata ka gaya mun ka faɗa ko in baka faɗa ba shikenan a tattara a ta police station. Yawa alhamdulillah wallahi na faɗa ni ina tsoron hukuma na faɗa amma tsautsayi ne santsin baki ne wallahi na faɗa. Oh to shikenan yanzu tsuguna ka ba Sabo hakuri. Dan Allah Sabo kai hakuri dan Allah kai hakuri wallahi tsautsayi ne. Allah ba na tsoron hukuma ne. Sabo kai kuma tun da ya baka hakuri su bita baki yayi. Kai ya hakuri yau wato ko kai fa. Ki zo mu je. Like iska shege. Mana mutunci. Wallahi dan ka haɗa da hukuma kawai shi yasa da baka. To billahi sai zarje ko da Hanne, na riga na gama shirya komai a cikin gidan nan yau. Daga yau, Umar ba zai ƙara rayuwa a duniya ba. Kafin na mutu ke zaki fara barin duniya. Duk abin da ke shiryawa na sani. Kallon ki kawai ne. Kin ji ko? Dawo nan ke kuma ina zaki. Ko rafke ki da kafa. Dawo. Har kuke shirye komai na sani. Kina sake kiwa kina cewa zaki fita daga wannan sai na fede ki wallahi. Ba tare ku haɗa komai ba da ke da ita to da ke din ku za ku fara rasa ranku kafin rasa nawa. To ai wannan duk borin kunya kake yi. Ni za ki kalla ki ce ina borin kunya? Shakka babu. Ta ya za a yi ka ji tsoron abin da akan shi ma kake? Ai kashe me kashe ka. Ban gane ka kashe me kashe ka ba. Ni za ki wa kasafin na son kashe ki? Magana Mariya gaskiya.
makaranta. Na san lokacin da kike son Umar Habib. Na kuma san lokacin da kike yawo da hotonsa. Daga bisani kuma ya zo bai aure ki ba. Shi dai wannan Umar da kika kwallafa rai a kansa da haɗin bakin saurayina da wata mata suke so su ga sun raba auren shi da matarsa, kuma ke ce suke so ki zama makamin da ke za su yi amfani domin gintulewa. Abin da nake so na sani, dan Allah dan Annabi ki gaya min su wane ne suke shirin kafta wannan tsiya. Ki gaya min komai nake so. Kamar yadda kike son Umar, haka ni ma na kamu da soyayyen wani ana kiransa Suleiman. Amma daga ƙarshe ban aure shi ba. Suleiman ya sa ni na auri wani domin mu dinga karɓan kuɗinsa. Wata rana. Wannan shine Umar Habib. Okay. Wannan ita ce Mariya matarsa. Wannan kuma sunanta Ramlat. 'Yar wan mahaifiyarsa ce. Zuwan da Suleiman ya yi don ya yi sata duka shiri ne. An san Mariya za ta zuba ma Umar magani don ta su ɗauki bidiyo. Haka aka shirya. Ta yaya zan gani da idona kuma in tabbatar da magana da kike gaya min gaskiya ne? Don haka lokacin da kika zo min da bukatan in aure yayin Umar, na ce miki na janye. Dan ni na san abin da ba ku sani ba. Amma kwan ya fashe. Ka san wacce na gani wacce aka ba wa Diamond din? Wallahi ban san komai ba. Ni ba abin da na sani. Waye saki? Ina farfajiya ne ina aiki. Daga nan sai na ji kiran waya. Ban sake sani a ina nake ba. Hannatu sunanki, amma sunan da kika fi son a kira ki da shi shine Badu Bala Wuta Kyau.
kina son a ki a koda yaushe. A kalar abinci kin fi son shinkafa da wake. A kalar kayan sawa kuma kin fi son koraye. Yaya za ki kasance idan kika samu miliyan 2 ko 3? Malam waye ne ka da Allah sannan kuma ya aka ka sani? Wannan ba shi ne mai muhimmanci ba. Ki samu yan kudaden ki kawai ya fi miki wannan duk wahalar da kike yi. Gaskiya ne, na gode. Ya Umar. Daga nan ya ja ra'ayina. Ya umarce ni da in sa wasu baƙaƙen kaya. Na saka ya bani wani abu. Ce in ji wannan gurin in karɓi wannan abin da ban san ko menene ba. Dan sake maimaita min maganganun da gaya miki. Jamilu. Suleiman Abdullahi. To amma sai kika gane ni, kika gane fuskata. Ai tun ranar da ka turo min da sako nake bibiyar rayuwarka. Okay. So yanzu kina so na kenan nayi miki. Kai mu. Kin tabbata cikin zuciyarki?